Sakon HGS na Katsina mu tagwaye mun ka isar duka. Deputy Gwamna Munir Yakubu masu kula da ayyuka. COVID-19 ta addabi duniya, Mu kula sosai al'umma mu guje cutar coronavirus. COVID-19 ta shiga al'umma ku sani lalle akwai ta. Katsinawa akan kuzan zo in tsara nau bayani. Dr. Mustapha SGS ya ce duka sai mun yi auni. Mu bi doka 'yan uwa, kada mu yi mantuwa, kuma wanke hannuwa, mu guje cunkoso domin mu kare lafiya. Mu kula sosai al'umma mu guje cutar coronavirus. COVID-19 ta shiga al'umma ku sani lalle akwai ta. cuta ce mai sarƙe numfashi al'umma mafahimta. Yau duniya tana cikin halin haƙulaƙi na farta. Coronavirus na da illa, SGS ya ce mu farta. Mu kare kawunanmu daga cuta kar mu kamu. Allah kare mu baki Mu ɗaya. kula sosai al'umma mu guje cutar coronavirus. COVID-19 ta shiga al'umma ku sani lalle akwai ta. Wannan cuta mu sani lalle yau akwai ta. Mu zauna guri ɗaya in mun haka mun kawarce kun fahimta. Mu sa takunkumi mu rufe hanci domin kariyarta. Nesa da 'yan uwa, mita bi 'yan uwa. Dr. Mustapha ne ce tagwaye Mu kula sosai al'umma mu guje cutar coronavirus. COVID-19 ta shiga al'umma ku sani lalle akwai ta. Da akwai alamomin da ke nuna cutar kun sani. Da akwai ciwon kai da zazzabi mai zafi kwai tuni. Ko yawan atishawa da yoyon hanci mai tsanani. To duka wannan in ya faru babu sauran 'yan dabaru. Hukumar NCDC za a nema don gwaji. Mu kula sosai al'umma mu guje cutar coronavirus. COVID-19 ta shiga al'umma ku sani lalle akwai ta.